Allah kai ne mai badawa, kai ne mai hanawa. Ya Allah ka dubi halin da 'yan fansho suke ciki wanda abba gida ya fitar da su, Allah ka ba shi nasara a kotun koli. Ba mu samu nasara ba, amma mu a fahimta irin tamu gaskiya za mu iya cewa mun samu nasara. Domin nasarar abin da ya sa na ce mun samu nasara tun da ake a jihar Jigawa ba ma a taɓa yin jam'iyyu guda 3 masu tasiri da suka shafe sama da shekara 1 ba, ko suka shafe 'yan watanni bayan zaɓe. To amma kaga a yanzu a yadda ake tafiya mu a jam'iyyar NNPP a jihar Jigawa za ka ga cewa in dai tafiya ce ta siyasa, ba wai ban ce ma mulki ba, in dai abu da ya shafi siyasa da za a yi ka gane cewa akwai jam'iyya a guri, to ko jam'iyyar APC bata kai mu yin motsi da yin abubuwan da za ka fahimci cewa 'yan jam'iyya ne suke yi ba ma a maganar jam'iyyar PDP, domin dama su ina ganin kaman masu bukata ne a cikinta. To amma mu da yake 'yan siyasa ne gurguru a cikinta, waɗanda kuma suka san darajar mutanensu, kamar shi jagoran Malam Aminu Ibrahim Ringim, tun bayan da aka ce ma an yi zaɓe Allah bai bamu nasara ba mu zauna ba, haka muka ci gaba da yin al'amura na siyasa da mu da abokan siyasar mu. Wane ne ba shi da lafiya, a'a gaisuwar mutuwa ce, ɗaurin aure ne, duk wani abu da ya shafi harkokin siyasa da 'yan tararruka na shugabanni da matasa, haka muka ci gaba da yin su, ba mu dakata ba. Domin dama mu ɗan siyasa muke bi, kuma 'yan siyasa muke, kuma siyasa muke yi, kuma dama ba mu fito a ce wai ko a mutu ko a yi rai ba. Kuma mun tabbatar banda waɗansu 'yan matsatsalu da aka samu a cikin jam'iyyar, da ma mu za mu kafa gwamnati. To kuma na tabbatar da a ce jam'iyyar NNPP ta kafa mulki a jihar Jigawa, da yanzu ma ba a magana wata jam'iyya ko APC ko PDP, da yanzu ka tabbatar cewa 'yan siyasan da suke yi ba wai 'yan wato irin yankan rake ne suka karɓi mulki a jihar Jigawa ba. To ai ni ban san aikin da jam'iyyar APC ta yi ba. Da yake ka san jam'iyyar APC ta zo tana da gwamna, tana da mataimakin gwamna, ta yi kwamishinoni, ta yi masu baya gwamna shawara, ta yi mataimakan gwamna na musamman, tana da ciyamomin local government, tana da komi da komi nata na mulki. Amma har ga Allah a cikin watanni 6 nan da muke ciki a yau a jihar Jigawa, za ga cewa kawai shi Malam Umar Namadi Danmowa wato gwamnan jihar Jigawa, ayyukansa yake yi a social media, anan suke karewa. Ga kaga misali za ka ɗauka ka ga cewa za ka yi mamaki a ce maka Malam Umar Namadi Danmowa shi ne mataimakin gwamna shekara 4 baya, shi ne kwamishinan kuɗi shekara 4 baya a jihar Jigawa, kuma ita ce ya zo ya zama gwamna a cikinta a jihar Jigawa. Amma za ka ga cewa irin abubuwan da yake yi ba su yi kama ma da ya taɓa yin wani mulki ba. Bari ka ga misali, ko da yake ka san dama an ce ai karen bana shine maganin zoman bana. A 'yan kwanakin nan na baya aka zo aka ce aka lissafa aka cewa jihar Jigawa malamai nawa take bukata wanda su zama cewa iya yawan malaman da ake bukata domin a kawar da matsalar malamai a jihar Jigawa, sai aka cewa ana da bukatar malamai 11,000. BBC suka yi waɗannan rahotanni akan abin da ya shafi harkar ilimi, kuma shi ne ilimi matakin farko na jihar Jigawa, da shi aka yi waɗannan tattaunawa, da shi aka yi komai. To abin da zai baka mamaki, bayan an ce malamai fa 11,000 ake bukata, sai aka ce to za a ɗauki malamai na wucin gadi, wato irin temporary malamai waɗanda za a ɗauki wanda suka yi NCE a dinga biyan su 20,000 a wata. Abin da za ku mamaki, muna maganar 11,000 sai aka ɗauki mutum 4,500 a yadda aka ce. So bayan an ɗauke su, sai mai girma gwamna ya fito a kafafen sadarwa ya ce waɗannan malamai ya mai da su malamai na dindindin, zai kuma sake ɗaukan wasu wanda za su maye gurbinsu a matsayin waɗanda suke su kuma na wucin gadi. So na aka yi ta murna a kafafen sadarwa da waye, ana taya waɗannan waɗanda suka fara yin su 4,000 nan, ana taya su murna, ana cewa ai barka sun samu ayyuka na dindindin. So abin da zai ba mamaki kuma daga baya sai muka sake jin an ce ai ba za a ɗauke su ba, za a ɗauki mutum 3,000 ne a ciki. Kada ka manta, kafin a ɗauki waɗannan malaman fa sai da aka yi jarabawa, aka tantance, aka yi aptitude test, kowa ya kawo takardunsa aka tabbatar da shi ne. So da aka ce mutum 3,000 za a ɗauka, muna tunanin cewa waɗannan mutane suna nan, matasa suna jiran su ji an ce wani ga ofa ɗinka, sai aka sake fitowa da wani labarin cewa sai an yi musu jarabawa. A takaice dai sai muka waye gari ko kafa sadarwa sun cika cewa kowace karamar hukuma waɗannan malamai sun tashi suna yin zanga-zanga a jihar Jigawa kan cewa su ba su yadda a yi musu jarabawa wannan ba da sauransu. To wallahi ni dama ba duba nake yi ba, amma ni da ke dan siyasa ne, na san kuma ya siyasa take, kuma na kalli takun APC, na kalli takun Malam Umar Namadi Danmowa, ina ganin abin na cewa abokaina waɗanda suka ci wannan tsarin, ni ba zan iya taya ku murna ba sai in na ga ofar hannu.
domin na san za a zo wajen. To yanzu na ga Malam Umar Namadi ya fito yana cewa su ba korai da yaran nan suke su mai gurbin su da yan siyasa ba, so suke su zo su jaraba su ga wanda ba zai iya yi ba daga ciki, in ba za ka iya yi ma ba korai ka za su yi ba, za su mai da ka su kai ka makarantar koyon sana'a, sai akwai maka sana'a ka zo ka kama aiki. Ni ina ganin fa mutum ya fito ya yi primary, ya secondary, ya tafi ya je ya yi NCE, ya karbi takardar shaidar zama malamin makaranta, ka tantance shi ka masa jarabawa uku, sannan kuma ka zo ka ce ba zai iya koyarwa ba, sai dai ka je koya masa dinki, ko koya masa gyaran waya, ko ka koya masa gyaran mota, ko koya masa latrician ya je ya ci abinci. Ina ganin kamar akwai kuskure a cikin wannan abu. So amma dai dama faɗa musu muke yi, Malam Umar Namadi kafin wannan ma ya ce zai ɗauki nauyin ɗalibai wanda suke karatu a wajen jihar Jigawa, za a biya musu scholarship, aka lissafa wasu makudan billions of naira, wajen biliyan 2 da aka ce da su za a amfani a biya wa ɗaliban nan karatu. Daga baya ga ɗaliban nan sun zo suna ta Allah ya sa a social media cewa ba a biya musu ba. Haka zalika a nan dai a cikin media muke ganin cewa Malam Umar Namadi dan Modu gwamnan jihar Jigawa ya ce yadda jihar Kano ta yi auren zaurawa zai yi. Har yanzu dai mu ba ga mu yi wata 6. Har zo ya ce yadda jihar Kano ta mai da wato hukumar Hizba mai karfin gaske, shi ma zai mai da ta jihar Jigawa. Ai yanzu dai ba mu ga wannan ba. Malam Umar Namadi ya ce ya kara wa ɗalibai masu cin wanda suke yan makarantar kwana, an gyara musu abincin su, mu mun zagaya ba mu ga wannan canjin ba. Wannan ina maka magana ne a bangaren ilimi kadai, wanda har kwamishinan ilimin da yake jihar Jigawa, da ma duk wanda yake jihar Jigawa ya san cewa ilimi a jihar da a ce Malam Aminu Ibrahim Ringim ne na jam'iyyar NNPP yake mulkin jihar Jigawa a yanzu, na tabbatar da yanzu ilimin jihar Jigawa ya san an hau hanyar gyara shi, domin dama mu abubuwa ne mun da tsara ta abin da zamu yi wa talakawa. Ba mu dai san meye dalilin da yasa talakawa suka karbi taliya ba su zaɓi Malam Aminu Ibrahim Ringim ba, suka sake zaɓar jam'iyyar APC, jam'iyyar da ta fashe shekaru 8 tana gana musu azaba, tana gaya musu a hannu. Kuma an kallo da tsarin jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa haka take. Yanzu ka duba a 'yan kwanakin nan Allah wani da ranar Asabar da ta wuce aka ce bisa wai tsautsayi, aka ce wai sojoji sun jefa mutane bom har sau 2 suna yin maulidi. An samu mutane ba wani kiyasi na ainihi akan mutanen da suka mutu, 100 ne, 200 ne, sai Allah kawai ya sani. Amma a wannan ma ka duba ka gani abun kunya a gurin jam'iyyar APC da ba su ajin kunya. Ni abun da na so wallahi tallahi shine kai wannan abu da a America ya faru, ko a Ingila ko a France, idan shugaban Faransa ya tafi wani gurin taro ya ji an jefa wa mutane bom har mutum 1, 2, 3 sun mutu, ina mai tabbatar maka cewa take zai katse wannan taron ya koma ya ji me yake faruwa. Amma har yanzu da muke wannan maganar shi shugaban kasa bai je ba, ko dai kaman gajiya mataimakin shugaban kasa ya je yana gaggaya da mutane, yana dan ba su dan wasu kudade. Ina ganin wannan bai gamsar ba. Ni abin da na so in ji dama a ce shugaban kasa da kansa ya je kuma ya buɗi baki, misali ma ya ce muna jajanta mu, muna bakin ciki, muna ji kamar ƴaƴanmu a kashe, sannan ya faɗa musu cewa mun yi bincike mun gane su wane su ne sanadin yin wannan abun, kuma za a hukunta su. In sojoji ne a ce za a kai su kotun ta sojoji ta yanke musu hukunci. In ma dai waye, kamata ya kawo yanzu a ce an samu dalili ko sillar da ta sa wannan abin ya faru. Amma dai ka jam'iyyar APC, mulki irin na APC ba mulki bane da demokaradiyya, mulki ne na kama karya, kansu kawai suka sani, ba sa ga darajar dan adam, kuma kusan ce dan adam din shine yasa da darajar sun da suna ganin cewa kawai taliya suka ba mutane suka zabe su, so suna ganin idan an sake dawowa zabe suna da kuɗaɗen da za su sai taliya su kara musu. Ni a tunani na haka nake ganin wannan ne dalilin da sa suke wa mutane tukin tsaye, suke wa tuka Najeriya a matsayin tukin keken dan kato yana koyo, kamar kato yana koyon keke ne, keke a wahale, mai turi a wahale, shi dan koyon keken a wahale. Saboda haka ina ganin yanzu haka fara wannan wata hidda dai mu sanya za ta kaya ban an tafi an ga irin abin da ake cewa tafiyar biri a rere. Ina ganin cewa idan talakan Najeriya har ya zuba idanu wai a haka za a tafi mulkin APC, lalle ya ilahi mu san inda za mu kai ba kuma. Wato a jam'iyyar NNPP babu wani rikici Malam Zaharaddin. Faduwa zaɓe ba wai an fara bane akan jam'iyyar NNPP.
wanda yake jagora na APC wanda ya kafa APC Janar Muhammadu Buhari sai da ya tsaya takarar zaɓe 2003 ya faɗi, ya tsaya 2007 ya faɗi, ya tsaya 2011 ya faɗi, sannan ya zaɓe ya zaɓe. Saboda faɗuwa zaɓe ba matsala bane a gurin ɗan siyasa, ba ma ka cika ɗan siyasa ba sai ka tsaya ka ci kuma ka tsaya ka faɗi. Kuma ina so in ga maka ai ɗan ƙalubale ma da jam'iyyar NNPP take ciki shine bai wuce na jihar Kano ba, kuma shi ma wannan mu a gurin mu a siyasance ba ƙalubale bane. Dalilin da yasa nace ba ƙalubale bane domin ba NNPP ake so a wulakanta ba, al'ummar jihar Kano ake so a wulakanta. Su ne suka fito, suka birane, suka birana, suka ya daukar rana, suka ya sanyi, suka ya duk azabar da suka ya wajen yankar katin zaɓe, wajen hawa layin zaɓe, wajen zaɓar wanda abin da zai so. Dan Allah in ban da ma rashin kunya, da ma rashin tsoron Allah, da rashin tausayin malam talaka irin na jam'iyyar APC a jihar Kano. Kuna da gwamna, kuna da mataimakin gwamna, kuna da 'yan majalisun tarayya, kuna da 'yan majalisun jiha, kuna da ƙasa, kuna da komai. Talakan jihar Kano ya ce baya ƙaunar ku, baya son ku, ya ƙi zaɓar ku, ya zaɓi abin da yake ganin ya fishe shi, ya zaɓi abin da yake ganin yana so. Sannan wannan abin kuke so ku murɗe da ƙarfi da yaji ko da a kotuna. A nan fa ba ma wai iya 'yan jam'iyyar ko 'yan siyasa ko menene ba. Wallahi ana so a kunyata wato wani ginshiki guda daya wanda yake tallafa da Najeriya. Tunda Najeriya an ce ai jigogi guda uku ne suke tallafa da ita. Akwai zababbu, akwai 'yan majalisa, akwai kuma bangaren shari'a. To wannan bangaren shari'a ma kokari ake da karfi da yaji a lokacin mulki APC sai an murda shi ya koma kaman karkashin wato zababbun. Amma babu komai. Ai tunda kundin tsarin mulkin kasan nan ya ba su dama ya ce za ku iya yin kaza, za ku iya yin kaza. Ya rage nasu su yi mantainin mutunci da darajarsu, ya kuma rage nasu idan sun yi mantainin mutunci da darajarsu ko kuma su karya mutunci da darajar tasa idanun duniya. Shari'a dai kowa ya sani ba ƙarƙashin kowa take ba. Idan har hukumar zaɓe za ta fito ta yi aikinta ta ce ta lissafa ƙuri'u, wane ne ya ci zaɓe a Kaduna ɗan APC a bashi, wane ne ya ci zaɓe a Jigawa ɗan APC a bashi, wane ne ya ci zaɓe a Borno ɗan APC a bashi, wane ne ya ci zaɓe a Yobe ɗan APC a bashi, wane ne ya ci zaɓe a Katsina ɗan APC a bashi. Dan menene dalilin da yasa idan an kirga ƙuri'a a Kano an ce wane ne ɗan jam'iyyar NNPP ya ci zaɓe ba za a bar shi ya yi mulki ba? Kuma kowa yana gani duk Najeriya yanzu wannan mulki na Abba, yanzu Abba ya zama kamar gwamnan Najeriya ne, domin babu wani gwamna da yake yin aiki irin nasa domin talaka. Ai ina roƙon Allah, ya Allah kai ne mai badawa, kai ne mai hanawa. Ya Allah ka dubi halin da 'yan fansho suke ciki wanda Abba gida ya fitar da su, Allah ka ba shi nasara a kotun koli. Ya Allah Ubangiji ka kalli yanayin ilimin jihar Kano da Abba gida ya zo ya fitar da shi daga halin da yake ciki, Allah ka bai nasara a kotun koli. Ya Allah Ubangiji ka kalli yanayi na marasa lafiya da suke cikin gidajen su waɗanda ba su da ikon fita su neman magani, waɗanda Abba gida ya ɗauki nauyin su ya fitar da su neman magani. Allah ka dubi darajar waɗannan mutane. Ya Allah Ubangiji ka bai nasara a kotun koli. Ya Allah Ubangiji ka kalli halin da jam'iyyar APC ta jefa mutanen jihar Kano, sai da asibitin Asiya Bayero da Abba gida ya dawo da shi domin yara marasa lafiya a cigaba da kula da su. Ya Allah ka dubi wannan kyakkyawan aiki ka bai nasara a kotun koli. Ya Allah Ubangiji ka san yadda jam'iyyar APC ta bar asibitin Murtala ya lalace a jihar Kano. Ya Allah ka ga yadda Abba gida cikin wata hira ya sabunta wannan abin. Ya Allah Ubangiji ka kalli waɗannan abubuwa da Abba gida yi domin sai Allah Ubangiji ka bai nasara a kotun koli. Ya Allah Ubangiji ka san yanayin da mutanen nan a lokacin su suka ringa yankewa ma'aikata albahi, suna yanke musu, suna tara kuɗaɗe da su. Ya Allah Ubangiji ka ga yadda Abba gida ya dawo gyara musu albahin su. Ya Allah Ubangiji ka kalli irin waɗannan ayyuka na alkhairi da Abba gida yake yi, ka da ba shi nasara a kotun koli ko da waɗannan azzalumai ba sa so. To game da wannan shine mu duk abin da yake alkhairi ga talakawa shine fatan mu. Ba ma kallon jam'iyyar PDP, ba ma kallon jam'iyyar ina ne, ba ma kallon jam'iyyar ina ne, kawai muna so mutumin da zai zama ya shugabanci Najeriya na ga mutum ne mai aƙida wanda ya san talaka, ya san darajar talaka, wanda yake ganin kokarinsa shine ya cirewa malam talaka kitse daga wuta ko ma wane ne. Mu shine fatan mu a jihar Jigawa, shine fatan mu a Najeriya. Irin wannan mulki na baratsuwa, na rahin sanin makamar aiki da jam'iyyar APC take da rahin sanin darajar dan adam, mu samu mutumin da zai kawo karshen sa a irin aƙida wanda yake da aƙida irin tamu domin inganta ilimi, lafiya da sauran abubuwan da al'ummar Najeriya da jihar Jigawa suke bukata.
To idan kuma ana misali jam'iyyar PDP ce ta amince da jagorancin Kwankwaso suka yi ko jam'iyyar NNPP ba, su za su yadda su bi jagorancin Malam Aminu Ibrahim Ringim? Suka yadda za su iya bin mu sai mu bi, ai sai a zuba a game, ai abin ba bi bane ba. Kowa yana da nasa bukatun, wato kamar yadda za a haɗin ma ai Atiku na da bukatunsa, Kwankwaso na da bukatunsa, NNPP na da bukatunta, PDP na da bukatunta, Labour na da bukatunta, SDP na da bukatunta. To idan an zo jihar Jigawa sai Lami na da bukatunsa da ra'ayoyinsa, Aminu Ringim yana da bukatunsa da ra'ayoyinsa, sai a zo na yi azzubata a faifai, sai a yi wa juna adalci in har ana so a kai ga yadda ake so. Na san dai adalcin daga tsakanin mu zama fara an so gaskiya. Ba Malam Aminu Ibrahim Ringim ya kamata a wani tambayar ko da jam'iyyar NNPP ba. Domin babu wani abu na siyasa da Malam Aminu Ibrahim Ringim da jam'iyyar NNPP ba sa yi yau a jihar Jigawa. Na gaya maka duk abin da ya kama na siyasa, taron masu ruwa da tsaki, zuwa gaisuwa, zuwa daurin aure, zuwa duk abin da ya shafi na wata ziyara da nuna darajar an san cewa mabi yana yi. Malam Aminu Ibrahim Ringim ba abin da ya daina, har yanzu yana nan yana yin abubuwansa, kuma ana nan ana ganin sa sama ma da kowa a jihar Jigawa. To da san samu ne mutanen da suka koma gefe suka yi hiru kamar ba sa nan, kai dai kawai dai a ji labarinsa a can, su za a ga wannan tambayar. Amma Malam Aminu Ibrahim Ringim yanzu ai ba za a ce ina zai sa kansa ba, don mutumin ne da yake da jam'iyyarsa mai cikakken structure, yake da mabiyansa, yake rike da jam'iyyarsa, yake jiran da gobe ma za a ce a zo a yi zaben ƙananan hukumomi a jihar Jigawa. Ina mai tabbatar maka da cewa da jam'iyyar NNPP akalla za ta lashe sama da ƙananan hukumomi guda 20. Saboda haka ba mu da wata matsala, mu muna nan a zaune kalau, jira muke yi mu ga wanda ya rena nasa yake kan a kwatsa. In muka zuwa muka zai iya hankalin mu ya zo daidai da zamu tafiya da himu yawan juna adalci, sai muka za ta himu tafi. Wannan kuma kowa ina ne za a iya yi, mu burin masu da talaka gaba ko ma waye. Dan haka ai kama abin da jagora injiniya da Karim zan kusa ne ce ko hedan ne ya zo zai tsayar da kasa gaba, shi zai ba shawara. Domin haka ne duk wanda ya zo yana so mu haɗa tsayar da kasa gaba, za mu zauna mu duba mu ga me ya kamata a yi shikenan. Dama ai haka ne, me NNPP yana na NNPP din mu muna NNPP muna nan ba inda muka ce zamu je mu. Su ma ko na san yan PDP din suna an ba wasu lera jami'a ta su yanzu suna na cikin jira suke su ga me za a yi. Ai ba ce a'a a PDP za a haɗu ba, a NNPP za a haɗu ba, a SDP za a haɗu ba, a wata sabuwar jam'iyya za a yi. Saboda haka mu ba mu ma kallon wani abin, kawai muna kallon cewa muna da ra'ayin mu, muna da jam'iyyar mai NNPP, kuma ga abubuwan da suke gaban mu wanda zamu tafi talaka da su. Shikenan abin da muka sa gaba kenan, aikin jam'iyya muke ba dare ba rana, kafin Allah ya kai mu lokacin da za a zo a ƙara buga gangar siyasar ma a kowa ya gane cewa an gaji da APC, ba wanda yake ra'ayin PDP mu za a yi.